Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmai, ina yi muku barka da lokaci kuma ina yi muku fata alheri. Insha Allah da yarda Allah za mu fara karatun Alƙur'ani daga baƙaƙe zuwa wasula zuwa tajwidi har Alƙur'ani insha Allah da kuma mutashabihat din Alƙur'ani. Kowace kalma wadda take cikin Qur'ani insha Allah za mu biyo ɗaiɗai nawa za a samu cikin Qur'ani, kamar a ce kallun alama wali kallun inda aka samu kullu wanda aka sa mai wasali sama, aka sa ma kefi din wasali sama aka maida shi kallun, so nawa suka taho cikin Qur'ani da sauransu. Min khawfin so nawa aka samun su, ya ayyuhal ladina so nawa aka ambace su da sauransu. Kowace kalma da kuma kowace aya muna bayyana mutane so nawa aka ambace ta cikin Alƙur'ani insha Allah da yadda Allah cikin channel ɗinmu ta Al-Ahbab TV insha Allah sai a ji mu.